Jama'a barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu da muke karanto muku littattafai na yaƙi, na soyayya, ban dariya har da ma na nishaɗi. A yau muna ɗauke da littafi mai suna Abokin Mijina wanda Maryam Bello ta rubuta. Marubuciyar ta fara kamar haka: wai kai sai wani ɗauki kake kamar wanda yau aka kai maka matar. Abokina ba za ka gane ba ne wallahi, tunda na auri Husna ban taɓa kusantar ta ba. Kai baka taɓa tunanin zan shiga haƙƙinta? Ya ƙarasa maganar, fuskarsa ɗauke da damuwa. Wani daɗi ne ya lulluɓe Yusuf, sannan ya ce, to ai sai ka yi haƙuri tunda ka san tsoro take ji, kuma idan kai bata cire wannan tsoron ba wallahi ciwo za ka ji mata kaca-kaca. Gaban Faruk ne ya yi mummunar faɗuwa, sannan ya ce, to abokina menene mafita? Ya tambaye shi. To mafita dai ɗaya ce kawai, ka haƙura har sai ranar da Husna ta buɗe baki ta ce ka kusance ta. Waro ido ya ce, kai wallahi Husna ba za ta iya amincewa na kusance ta ba, ko da kuwa za mu shekara ne. Sai dai kawai na cire tausayinta na yi abin da yake raina, don kuwa wallahi yana damuna. Ka san dai abin da dakto ya ce min. Wani kallon tsana Yusuf ya yi wa Faruk, sannan ya ce, kenan ka yarda ka kashe 'yar mutane ko? Don kuwa na san kai ba za ka sassauta mata ba. No Yusuf, yanzu na zo wajenka ne don ka bani shawara, saboda kai ka daɗe da mata, kuma kai ne aminina. Don haka na zo gunka, please abokina ka taimaka min. Murmushin mugunta Yusuf ya yi, sannan ya ce, to shawara ta ɗaya ce, ka jira ta nan da sati ɗaya. Idan ka ga babu halamun bukata a tattare da ita, sai kawai ka yi abin da ka yi niyya. To Allah ya kai mu nan da satin, amma wallahi ni kam a matsa nake. Haka dai suka yi ta yi a tsakaninsu, sannan suka yanke a kan sai nan da sati. Yusuf ne ya rako shi har gida. A lokacin da suka shigo gidan, wani wawan kamshi ne ya daki hancinsu, wanda sai da gaba ɗayansu suka shiga wani hali. Zaune take akan ɗaya daga cikin kujerun da suka zagaye falo, swissless ne a jikinta. Faruk ne ya yi sallama, wanda Yusuf ya kasa yin sa. Amsa musu ta yi cikin zazzakar murya, ta tashi tana musu sanne da zuwa. Yusuf ya sake rikicewa da ya kalli halittar Husna, wanda bai taɓa tsammanin tana da shi ba. Faruk ne ɗan bige shi ya ce, kai kuwa sai ka ce wanda baka santa ba, sai wani kallon ta kake yi. Ya ƙarasa maganar cikin zolaya. Ɗauke idan shi ya yi a kanta, sannan ya ce, wallahi abokina sai naga kamar yau ta canza min. Sannun ku da zuwa. Yusuf ya yi saurin amsawa da cewa, yau wasan na amarya ya kike? Murmushi ta yi ta ce, lafiya ƙalau ya Yusuf. Ya anta Hafsat? Ta tambaye shi. Lafiya ta ƙalau, gobe insha Allahu zan kawo ta kona saboda ku fara sabawa tun yanzu. Kai amma na ji daɗi wallahi ya Yusuf, Allah ya kai mu. Shi kuwa Faruk yana zaune yana kallon amaryarsa, wacce duk kallon da zai mata sai ya ji wani abu a jikin shi. Jiyowa ta yi ta ce, sannu da zuwa ya Faruk. Yau wasanni uwar gidana, uwar 'ya'yana, ya kike? Ya kuma kaɗaici? Alhamdulillah. Ya ofis? Alhamdulillah ma angel. Wannan kalamai na Faruk ne ya fara ɓata wa Yusuf rai, don haka ne ya sa shi katse shi da cewa, abokina ni fa yunwa nake ji, mu ci na gudu gida ni ma. Murmushi Faruk ya ce, to ai ga abinci a dining, mu je mana. Haka kuwa suka tashi suka nufi dining don cin abinci, amma ina san Husna ta kasa sakewa, don wani kallo Yusuf yake mata. Hakan ne ya sa ta tashi ta bar abinci. Bayan sun kammala sun koma falo sun zauna, Yusuf ya ce da Faruk, to abokina ni zan gudu, amma don Allah kar ka kusanci yarinyar nan. Wallahi yadda na fahimce ta har yanzu tsoro ne a ranta. Ka gani dai ko abinci ta kasa ci. Ni ma dai hakan na gani, amma ka san ba zai yiwu na zuba mata ido ina kallon ta ba. Dole sai na yi abin da yake raina. Mugun kallo ya masa, sannan ya ce, to na ji, ka kira ta ku zo ku raka ni zan wuce. Haka kuwa ya tashi ya je ya kira ta, suka raka shi bakin motar shi, sannan suka dawo cikin gida. Bai tsaya a ko'ina ba sai gidan shi. Ba laifi yau ta yi wanka, ta yi kwalliya, har da turare ta saka a gidan, abin da rabonta da shi har ya manta. Sallama ya shiga falo kamar yadda ya yi tsammani. A falon ya same ta kwance akan 3-seater. Amsa mishi ta yi ya shiga. Sannu uwar 'yan jin daɗi, ai dama na san kina nan kwance. Turo mishi baki ta yi ta ce, sai yanzu ka dawo, ka san ina jin yunwa. Kallon ta ya ce, wai ni bawanki ne da zan dinga dafa miki abinci kina ci? Wallahi yau ba zan dafa ba, sai dai ki kwana da yunwa. Miƙewa ta yi da ƙyar ta zauna ta ce, haba ya Yusuf, kai ma ka san ba zan iya dafawa ba, kuma ko na dafa ba zan iya ci ba, ko na ci ma amayarwa nake. To Allah ya sa kar ki iya, ki zauna, ni kan ba zan dafa ba. Ya ƙarasa maganar yana hayewa saman ɗakin shi. Ita kuwa cewa ta yi, oho dai idan baka dafa ba zan iya badawa a siyo min. Haka kuwa ta bawa Isiyaku mai wanki da guga kuɗi ya siyo mata tsire, kasancewar tana da yogurt a freezer.
Bangaren Faruk kuwa hankalin shi gaba ɗaya baya jikin shi yanda yau ya ga Husna. Yanda ya ga Husna tana mishi wasu irin salo bai taba tsammanin ta iya irinsu ba, haka kuwa shi ma ya biye mata suka ci gaba da jin daɗin su. Ringin ɗin wayan shi ne ya da su daga duniyar da suka tafi. Ganin namba Yusuf ne ya sa shi ɗauka da sauri ya kara a kunnensa. Hello abokina, baka yi barci ba? Yusuf ne ya tambaye Faruk. Wallahi ban yi ba, amma dai lafiya ka kira ni cikin wannan daren. Lafiya kalau, kawai dai na kira ka mun hira idan amarya ta yi bacci. Hira kuma ni da ina da mata, kai ma kana da mata, me zai sa mun hira bayan ga matanmu? To sarkin iya yi, ai cewa ne idan sun yi barci, ko kai naka har yanzu bata yi barci ba? Bata yi ba sai nan gaba. Kai dai kawai baka son me yi, amma me zai sa Husna zama har yanzu bata yi barci ba? To shikenan, tunda baka yarda ba to ga ta nan ka ji muryanta. Ya karasa maganar yana mika mata wayar. Wani daɗi ne ya lullube Yusuf, dama abin da yake nema kenan gashi kuma ya samu. Karɓar wayar ta yi ta saka a kunnenta ba don taso ba. Hello yaya Yusuf, baka yarda cewa na yi barci ba? Ta tambaye shi. Murmushin jin daɗi ya ce, ina kuwa zan yarda baki barci ba, dan na san wannan lokacin ba abin da zaki. To shikenan, sai da safe. Ta kashe wayan. Ba dan ya so ba, saboda yanzu a rayuwar shi ba abin da yake so kamar ya ji muryar Husna. Shi kuwa Faruk tsaki ya ja ya ce, wallahi Yusuf ya cika matsala, waya har yanzu zai kira mutum a waya kawai ya katse mun jin daɗi na. Ya karasa maganar yana rungumin Husna. Husna, dan Allah ina son na miki tambaya, ina fatan zaki bani amsa. Gyara kanta ta yi wanda yake kirjin Faruk, sannan ta ce, ina jin ka ya Faruk. Husna, me yasa kike tsoro na, kike tsoron bani haƙƙina? Juyowa ta yi ta kalli Yusuf, sannan ta ce, wani irin tsoro yaya? Husna, na san tun da aka kawo ki gidan nan kike tsoron haɗa shimfiɗa da ni, shi yasa ni ma na barki har sai wannan tsoron ya fita, amma kuma naga har yanzu ban ga kina bukata na ba. Rufe fuskanta ta yi alamun jin kunya, sannan ta ce, a'a yaya, kar ka sa mala'ikun Allah su tsine mu, amma har yanzu baki bani amsa na ba. Yaya wallahi ba tsoron ka nake ji ba, sai dai ka san duk wata mace dole ta yi fargaba. Murmushi yayi, sannan ya ce, to yanzu kin yarda da nayi abin da na ga dama? Wani irin kunya ne ya lullube ta, wanda ya sa ta tusa kanta tsakanin filo. To yanzu tashi mu je mu yi alwala mu gabatar da sallah raka'a biyu. Bata ba shi amsa ba, sai ma ƙara danna kanta take, ganin za ta ɓasha musu lokaci ne ya ɗauke ta zuwa bathroom. Alwala suka yi, suka zo suka gabatar da sallah, sannan ya musu addu'a sosai tukun suka nufi gado. Sai yau Faruk ya san cewa ya aure. Faruk ji yake kamar zai mayar da Husna ciki, tsabar yanda yake jin ƙaunarta yana ƙara shiga cikin zuciyar shi. Yau Husna ta shayar da shi madarar soyayyarta, ita kuwa Husna ta ji maza, wanda hakan ya sa ta narkewa sai faman koke-koke take na shiga ba. Toilet ya shiga ya haɗa mata ruwa mai ɗumi, sannan ya dace mata, Hatibit tashi na ɗauke ki mu je ki wanka. Turo bakinta ta yi gaba ta ce, a'a yaya ni ma zan iya, ka bar shi na tashi. A'a Hatibit, na san kin wahala, ba za ki iya ba, ki bari kawai na kai ki. Kuka ta sami ta ce, yaya na ce zan iya, wallahi zan iya, ka yi haƙuri. A'a baby, kar ki kuka dan Allah, tashi ki shiga, ina jiran ki. Tashi ta yi ta shiga, tana shiga shi ko ya cire bedsheet din ya canza wani, sannan ya cire mata wasu sleeping dress masu dan nauyi. Fitowa ta yi daure da tawul da sauri, ya ƙara sanne take yana mata sanne ce, sanne baby na zo mu je na saka miki sleeping dress. Sake narkewa ta yi mishi ta ce, ya Faruk jikina yana mun ciwo. Ayya sorry Hatibit, ko zan kai ki hospital ne? A'a ba sai mun je hospital ba. To ko na sake haɗa miki ruwan zafi ne? Shi yasa na ce miki zan miki, amma kika ki. Bata mishi magana ba, ta wuce. A hankali ta ƙarasa bakin gadonta ta zauna. Ɗauko kayan yayi ya sa mata ya kwantar da ta, sai da ya tabbatar ta yi bacci, sannan shi ma ya shiga toilet. Bangaren Yusuf kuwa daɗi yake ji sosai, don ko ya tsorata Faruk, ko ba komai ba burin shi zai cika. Tashi yayi ya je ɗakin Hafsat a zaune, ya same ta tana chat. Hakan ne ya bashi daman ƙarasawa. Baki barci ba ne? Amma yanzu zan kwanta. Dama ina son na faɗa miki gobe insha Allahu za mu tafi gidan Faruk, za mu je mu wuni. Gaskiya kuma fa ya kamata mu tafi gidan shi. To sai ki shirya, gobe 8:30 za mu tafi. To Allah ya kai mu gobe. Washe gari Faruk shi da kanshi ya shiga kicin don haɗa musu breakfast. Dankali ya soya musu da eggs, sai kuma tea. Bayan ya gama ya dawo ɗakin, sai ya same ta zaune ta sha kwalliya sai kamshi take sha, ga kuma kayan da ta saka. Ƙarasowa wajen ta yayi yana murmushi ya ce, Hatibit har kin wanke? Kin sha irin wannan kwalliyar, gashi ya miki kyau. Wani irin fari da ido ta yi, wanda yake ƙara mata kyau, sannan ta ce, na warke mana ya faru, ko baka son na warke ne? Ta tambaye shi. A'a na isa, ai na fi ki damuwa, yanzu ba wannan ba, tashi mu je dining mu yi breakfast. Tashi suka yi suka nufi dining, amma suna zama suka ji sallaman su Yusuf daga kofar falo, don su ko buɗe kofa ba su yi ba. Faruk ne ya je ya buɗe musu, ganin abokin shi da matar shi ne sa shi yin murmushi, sannan ya ce, a'a abokina kai ne da sassafen nan?
ni ne ko baka son zuwan mu ne? A'a bai kai ga haka ba, ku shigo sannun ku da zuwa. Ya karasa maganar yana nuna musu hanya. Hafsat ce ta kalli Faruk sannan ta ce abokinka kaɗai ka sani ko? A'a kanwata ki haƙuri ai dole na gaida ki. Gaba ɗayansu a falo suka zauna, ita dai Husna ba dan ranta ya so ba, saboda kwana biyun nan ta kasa gane me Yusuf yake nufi. Faruk da Hafsa ne suka gaisa cikin mutunci da girmama juna, saboda ita Hafsat ta ɗauki Faruk tamkar yayanta. Shi ko Yusuf sai faman zuba ido yake, yana son ya ga Husna amma ina san bai ganta ba. Hakan ne yasa ya ce da Faruk, wai kai ina amaryanka ne ko har yanzu bata tashi a barci ba? A'a ta tashi tana dining, ko breakfast ba mu yi ba. Ita kuwa Husna yanayin kayan jikinta ne yana ta tashi, hakan yasa ta koma gefe ta zauna. Yusuf ne ya ce yauwa ni ma haka yunwa nake ji, ku tashi mu je mu karya. Haka kuwa suka tashi suka nufi dining. Tsayawa ya ce ko motsawa ya kasa, sai faman lashe leɓe yake kamar sabon ma ya zuma mata ido. Faruk ne ya ce ya ka tsaya ne ba za ka zauna ba? Sai a lokacin ya dan motsa sannan ya ce zan zauna, amarya mai ta girka mana. Kai yau ba nata girkin bane nawa ne, kana nufin kai ne ka yi girki? Ni ne wani abu ne? A'a ba komai, kawai dai na ga amarya ne. Kai ka bari kawai, yau hatibit ɗina ba ta jin daɗi. Wani wawan jiyowa ya kalli Yusuf sannan ya ce me yake damunta? Zan faɗa maka amma ba yanzu ba, mu ci abincin mu kawai. Ita dai Husna ba ta da bakin magana saboda duk wani iri take ji. Ya Faruk ta furta a hankali. Matsuwa ya kusa da ta ya ce na'am, dan Allah ka bani hijabi na a ɗaki. Sai a lokacin shi ma ya gane abin da ya sa ta ki sakin jiki bare ta yi magana. Da sauri ya miƙe ya shiga ɗaki ya ɗauko mata ƙatin hijabi har ƙasa ya bata ta saka. Sai a lokacin ta ce sannu ku da zuwa Anty Hafsat. Yauwa sannu amarya, ya kike ya amarci? Cikin jin kunya ta ce lafiya kalau alhamdulillah. To ni kuma ba za a gaida ni ba? Yusuf ne ya yi magana. Murmushi ta yi ta ce a wallahi ya Yusuf zan gaida ka, ina kwana? Sai da na roƙa za a gaida ni bana so. Faruk ne ya ce to yanzu dai mu ci abinci ba wai surutu ba. Haka kuwa suka ci abincinsu duk da Husna ba daɗin abincin take ba saboda Yusuf ya zuba mata ido duk motsin da za ta yi. Bayan sun kammala falo suka koma suka zauna. Shi ko Faruk jan Husna ya ce su je ya canza mata kaya. Kusan ta ce da suka yi wajen canza kaya wanda duk ya dami Yusuf, ji yake kamar ya bi su ya ga me suke. Sanye take da wata atamfa mai ɗan giren a jiki wanda ya mata kyau sosai duk da ba kwalliya ta yi ba. Rike suke da junansu, kana ganin su sai sun baka sha'awa. Faruk kenan da matar shi Husna. Wani bakin kishi ne ya bigi Yusuf wanda ya sa zuciyar shi bugawa da ƙarfi, amma sai ya danne ya ce wai kai Faruk baka jin kunya ne dan Allah? Kana gani a gabanmu za ka riƙe matarka hannu kuna tafiya? Cikin mamaki Faruk ya ce haba abokina, wannan fa matata ce, ko ka manta lokacin da ka aure Hafsat a gabana kake ɗaukanta dan ni na riƙe hannunta shine rashin kunya? To na ji ka yaƙuri, ka zo ka zauna mu yi hira. To tashi mu je falo na, yau akwai labari. Wani kallo ya mi sannan ya ce dan me yasa baka son mu zauna a nan tare da matanmu? Kai dalla cewa ne zan baka labari kuma ban san su je. To shikenan mu je. Haka kuwa suka tashi suka wuce falon Faruk. To ina jin ka, menene labarin? Abokina jiya na kusanci Husna, na san wace ce ita kuma ni ma na samu lafiya alhamdulillah. Tun da Faruk ya fara magana Yusuf ya shiga cikin wani hali wanda shi kanshi bai san dalili ba. Sai kuma ya ce haba Faruk, don me yasa ka kusanci yarinyar nan a yanzu? Cikin mamaki Faruk ya ce kamar ya, ban gane ba. Ina nufin ai da ka bari sai zuwa wani lokaci. Katse shi yayi da cewa to naji, na taya ka murna, amma ina baka shawarar kar ka bari ta yi ciki yanzu, dan wallahi ni ma na Hafsat ba so nake ba, dan zai hana ku jin daɗi. Kai wallahi ka cika matsala, naji kuma na gode. Shikenan to yanzu tashi mu je, ni fa ina son mu zauna kusa da matata ina kallonta. Kai wallahi maye ne kai da kullum kuna tare, shine yanzu zaka ce ba kana son kallon ta? Ya karasa maganar yana kallon shi yana dariya. Naji dai, tashi mu tafi, wallahi ina son kallon matata. To tashi mu je. Bangaren su Husna ko hiransu suke sosai da Hafsat. Ita ma Hafsat ta saki jiki da Husna dan ta ji tana son ta. Husna ce ta ce Anty Hafsat me kike son ki ci? Zan shiga kicin na ɗaura abinci. A'a Husna, komai kika dafa zan ci dan bana sha'awan komai. Ta tashi za ta shiga kicin kenan sai ga su nan sun shigo. Faruk ya buɗe baki zai yi magana amma Yusuf ya riga shi da cewa
A'a Husna, ina zaki naga kin tashi? Jiwa ta kalle shi ta ce kicin zan shiga ɗaura girki. Faruk ne ya ce yauwa yayi daidai, mu je mu yi girki kai kuma sai ka zauna wajen matarka kafin mu gama. Yana ƙarasa maganar ya ja hannun Husna suka yi kicin. Shi ko Yusuf wani bakin ciki ne lullube shi, daman shi ya zo ne don Husna kuma gashi ta tashi, wani hanya zai bi dan ya dawo da su. Ai kuwa take wani abu ya faɗo masa da sauri ya miƙe shi ma ya shiga kicin din. Haba dan Allah, ya mun zo gidanku za ku shiga kicin ku bar mu a falo. Husna kam har ta tsorata dan bata yi tsammanin mutum ba. Faruk ne ya ce to idan bamu girka muku abinci ba ya za mu yi kenan, ya tambaye shi. Abu mai sauki, an jima ka je ka siyo mana. Da karfi Faruk ya ce abincin siya, sanin kanka ne ka san bana cin abincin siyarwa. Yusuf dan Allah ka je ka zauna, yanzu za mu gama mu dawo. Zuciyar shi cike da kuna ya dawo ya zauna yana kulla abin da zai shirya. Gyara murya yayi, sai a lokacin Hafsat ta daga ido ta kalle shi. Hafsat, ina son na yi mana gyaran gida kuma ban san ina za mu koma ba, ina son kafin ki haihu a gyara mana gidanmu. Cikin mamaki Hafsat take kallon shi sannan ta ce Yusuf, gyaran gida fa kace? Naga gidan namu ba abin da ya same shi. Dududu ma yaushe aka gina shi, auren mu ne fa. Na sani sweetheart, ba kya son idan an zo suna a ga sabon gida, ya tambaye ta. Sai a lokacin ta yi murmushi ta ce gaskiya ne kuma fa wallahi sai yanzu na fahimce ka. To shine ban san ina za mu zauna a mana gyaran gidan ba. Kin ga ai ba zai yiwu mu zauna ana gyara ba ko? Ai kuwa haka ne, to ai ko gidan haya za ka iya kamawa kafin a gama gyaran. Wanda mugun kallo ya watsa mata sannan ce haba wani irin gidan haya, ki bari kawai zan samu zuwa gobe ko anjima. Ita dai kallon shi kawai take dan ta san akwai dalilin wannan maganar nashi. Su Faruk kuwa suna girki suna zuba soyayyarsu, haka suka yi har suka kammala. Rice and stew sai kuma salad da kunun aya wanda ya sha kayan daɗi. A danin suka jera komai da komai, hatta plate da cups sai da Faruk ya ɗauko ya ajiye sannan ya bar wajen. Kasancewar suna gamawa aka kira sallar azhar, Faruk ya ja Yusuf suka wuce masallaci, su kuma suka yi sallar su. Gaba ɗayansa suna zaune suna ci, Yusuf kan baya magana sai kwasan na gara yake. Bayan sun kammala cin abinci falo suka koma suka zauna. Yusuf ne ya ce abokina, dama akwai maganar da nake so na faɗa maka. Oke, ina jin ka. Ina so zan yi gyaran gida amma kuma bani da wajen zama da matata zuwa lokacin da za a gama mana gyaran gida. Kuma Yusuf, me ya samu gidan naka da zaka gyara? Kana gani dai Hafsat ta kusan haihuwa, to bana son a yi suna ban gyara ba. Oke, na fahimce ka, kana so ka fara gyara kenan. Yawwa, ashe ka gane. To amma bani da inda za mu koma da zama kafin a gama gyara. Oke, wannan ba matsala bane, zan buɗe muku wancan fat ɗin sai ku zauna. Wani mugun murmushi ya sannan ya ce na gode abokina, Allah ya saka maka da alkhairi. Ban san me zan ce maka ba, bani da bakin yi maka go. Katse shi yayi da cewa haba Yusuf, menene a ciki? Idan ni ban maka ba waye zai maka a duniyar nan? Dan Allah ka daina gode mu, ka gode wa Allah kawai. Ya karasa maganar yana rungumar shi. Husna kuwa gabanta ne ya shiga faduwa don ko ta san akwai wani abin da Yusuf yake shirya. Hafsat ce ta ce mun gode ya faru, ni ma na ji daɗin haka wallahi, don ko kullum muna tare da Husna. Yusuf kuwa zuciyar cewa yake wallahi Faruk sai ka bar mun Husna, na fi ka santa saboda kai baka san menene so ba, don haka sai na shiga tsakaninku na raba ku. Maganar Faruk ya kasa shi da cewa ai karki damu Hafsat, yanzu kam ga Husna sai kuna wuni tare, kun ga ko wanne a cikin ku zai ji daɗi. Yusuf ne ce to yanzu Hafsat ki tashi mu tafi gida mu fara shirye-shirye, kin ga gobe za mu dawo nan da zama. Faruk ne ya ce kai wallahi ka cika gaggawa, ka bari mana Isiyaku ya share muku gidan. Haka ne, amma yanzu ka sashi ya share dan Allah. To shikenan ba matsala, Allah ya kai mu goben. Gaba ɗaya suka amsa da amin summa amin. Suna gama maganar Yusuf ya ɗauki matar shi cikin farin ciki suka yi gida. Suna fita Faruk ma ya fita. Suna tafiya suna ta shiga gyaran gida, ta yi shara ta yi mofin duk da ba wani ƙura ne da gidan ba. Kicin ta shiga ta ɗaura abinci nan da nan ta gama, kasancewar tuwon samo ne da miyar kuɓewa ɗanya sai kuma banana juice. Bona ta kunna, nan da nan gidan ya ɗauki ƙamshi. Wanka ta shiga bata daɗe ba ta fito, ɗaure da tawul. Akwatin ƙananan kayanta ta buɗe, wani riga da wando ta fidda ta saka. Rigar pink sai kuma wandon waya sai ribam ɗinta shi ma pink. Zama ta yi a gaban miro ta fara tsara kwalliya. Faruk kuwa da ya fita gidan hajiyar shi ya nufa don sanar da ita dawowar Yusuf gidansa. A falo ya same ta zaune a kan sallaya da halamun ta idar da sallah ne. Sallama ya yi ta amsa masa ya shigo.
Gaida ta yi cikin ladabi da biyayya, ita ma ta amsa cikin so da ƙaunar ɗanta. Umar, lafiya ka zo da yamman nan? Momi lafiya ƙalau, daman Yusuf ne ce zai yi gyaran gida, to shi ne ce ba shi da wajen zama. To shi kuma wani irin gyara zai yi bayan gidan nashi sabo ne? Momi, saboda Hafsat ta kusan haihuwa shi yasa yake son ya ɗan kintsa. To ya za ku yi kenan? Momi, na ce ya zo ya zauna a ɗaya fat ɗin, shi yasa na zo na faɗa miki. Umar, ba wai na hana ka ba, ka san rayuwar yanzu ba tabbas, kar ka arjiye abokinka a gida ɗaya daga baya wani abu ya biyo baya. A amomi insha Allah ba abin da zai biyo baya, ki mana addu'a kawai. To shikenan, Allah ya haɗa kawunan ku. Amin summa amin momi. Ya Husna tana lafiya ko? Lafiyan ta kalau momi, ta ce na gaida ki. To ina amsawa. Momi, ina su Khadija da Maryam ne, ban ji su ba. Ba su dawo daga Islamiyya ba. Haka dai suka yi ta hirarsa sai da magariba ya tafi. Bangaren Yusuf ko suna zuwa gida ya fara haɗa musu kaya, nan da nan ya haɗa kayan su gabaki ɗaya ya saka a bayan motarsa, sannan ya koma ce da Hafsa zai kai kayan su gidan yana zuwa. Haka kuwa aka yi akan hanya, magariba ta yi mai sai da ya tsaya a masallaci ya yi sallah sannan ya wuce. Bayan Faruk ya yi sallah ya dawo gida, tun kafin ya shiga gidan ya ji wani sassanyan kamshi ya bige mishi hanci. A falo ya same ta zaune tana kallon tauraruwa TV. Hakan ya sa ya ƙi yin sallama, ya lallaɓa ta baya ya je ya tsorata ta. Wani irin tsorata Husna ta yi don ba ta yi tsammanin mutum ba. Muryarta yana rawa ta ce, don Allah waye, ka yi haƙuri ka bar ni. Dariya ne kama Faruk ganin yadda ta yi, hakan ne ya sa shi juyawa ta kalli fuskan shi. Ajiyar zuciya ta yi sanan ta ce, kai ya Faruk, don Allah wallahi ka tsorata ni. Kai ma Angel, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Murmushi ta yi sanan ta ce, thank you. Budewar kofa suka je sai da ya shigo sannan ya musu sallama. Faruk ne ya amsa mishi, amma ina Yusuf ya tafi wani duniyar ganin Hafsa cikin wannan kayan. Faruk ne ya ce mishi, a'a Yusuf lafiya ko ka manta wani abu ne? Sai a wannan lokacin ya dan matsa ya ce, a'a na zo na karbi kiɗin falon. Oke, bari na shiga na ɗauko maka. Oke, ina jiran ka, na kawo kayan mu ne. Faruk bai kula shi ba ya shiga ya bar su a falon. Amarya, amma kin yi kyau, irin wannan kwalliyar duk Faruk kika yi wa? Wani kallo ta watsa mishi sannan ta ce, idan ban yi wa mijina ba wa zan yi wa? Murmushi ya ce, to mu kuma me amfanin mu? Kin kula shi ta yi kamar ba da ita yake ba. Sake matsowa yana leƙa ta sai faman kallon ta yake, ita kuwa duk ta damu Faruk ya dawo. Dan idan ta tashi wando ya matse ta abin zai faka. Shi kuwa mayan yana nan yana ta faman kalle-kallon shi sai ga Faruk. Faruk ya fito da sauri ya matsa gefe ɗaya kamar mutumin kirki. Yawwa gashi nan, sai yanzu na samu. Karɓa ya yi, bai kula shi ba ya fita ya bar musu falo. Ya Faruk, me yasa Yusuf yake shigo mana gida kamar nasa gidan? Husna kenan, a Yusuf a matsayin ɗan uwana yake. Gidan shi da wannan duk ɗaya ne. Dan ya shigo ai ba wani abu bane. Ya ƙarasa maganar yana rungumo ta. Ita dai duk abin ya dame ta, amma tun da ya ce haka ba ta da bakin magana. Tushen labarin: marigayi Alhaji Ibrahim shine mahaifin Faruk, wanda ya rasu a wani hatsari da ya. Alhaji Ibrahim mai kuɗi ne sosai wanda ya rasu ya bar wa yaransa. Faruk su uku ne a wajen iyayensa, shine babba, sai Khadija, sai kuma Maryam. Hajiya Aisha ita ce mahaifiyarsu. Hajiya Aisha mace ce mai haƙuri da mutunta juna, kasancewarta ba mai rikici ba, hakan ya sa mutane suke ƙaunarta. Faruk ya yi karatu sosai, shi ma yanzu haka yana aiki a bank. Ba da dukiyar da mahaifinsa ya bar masa ya dogara ba. Wane ne Yusuf? Yusuf ɗan ƙawar Hajiya Aisha ne wanda makwabtaka ya haɗa su har suka zama yan uwan juna. Yusuf da Faruk jininsu ya haɗu sosai. Hakan ya sa Faruk ɗaukan Yusuf ya dawo da shi gidansu. Tare suke komai, har wanda ba su sani ba suna cewa ubansu ɗaya. Shi kuwa mahaifin Yusuf ba wani ƙarfi yake da shi ba, yana da wani ƙaramin shago a bakin layinsu, yana sai da kayan tireda. Haka rayuwarsu ya kasance komai tare har Allah ya kawo Yusuf mata, wato Hafsat ya aura. Hajiya Aisha ce ta yi ma Yusuf aure, hatta sadaki ita ce ta biya. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa mahaifiyar Yusuf, wato Habiba ba, don ba ta yi tsammanin haka daga gare su ma. Bayan Yusuf ya yi aure ne, Faruk ya samu budurwa wacce ya gani yake so. Husna ya ce ga Alhaji Aliyu, ɗan kasuwa ne cikakke wanda kowa ya san shi. A lokacin da Faruk ya bayyana wa Yusuf Husna ya nuna kar ya aure ta, amma yanda ya ga Faruk ya nace sai ya bar shi ya aure ta. Ranar auren Faruk, Yusuf ya sake rikicewa yanda ya ga Husna ba hijabi a cikinta, kasancewar ba ta jira hijabi a jikinta. Ranar dina ne Yusuf ya gama haukacewa yanda ya ga shigar Husna. A wannan lokacin ya yi alwashin raba Faruk da matar shi. Ranar da suka raka Faruk har
sun baro gida, Yusuf ya kira shi a waya ya ce kar ya sake ya kwanta da Husna saboda zai iya ji mata ciwo har ta kwanta a hospital. Hakan ne ya sa Faruk tsorata ya yarda da maganar Yusuf. Kowanne rana sai Yusuf ya kawo wa Faruk wani ƙarya har tsawon wata ɗaya don kar Faruk ya kusanci Husna. Wannan shine takaitaccen labarinsu. To jama'a, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a kashi na biyu inda za mu ci gaba da karanta muku littafin Abokin Mijina na Maryam S. Bello, wacce aka fi sani da Mumin Musaddiq. Mun gode.